Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 6. Rashin kula shi da mama ke yi duk ya fita da masa hankali. Ba shi da aiki sai ba da haƙuri, ita kuma sai ta ce mishi ba komai kawai. A haka rayuwarsa ta ci gaba da tafiya har suka ɗan daidaita. Mama ce dai har yanzu ba ta yi masa kamar da. Shi kuwa bai ƙosa da yi mata siyayya ba kullum, domin yanzu ya ɗauki irin abin da Ibrahim yake tun bayan aurensa. Kullum sai ya zo gidansu ya gaishe da iyayensa da safe kafin ya je aiki ko kuma bayan magariba. Wata asabar ce Izzatu ta nemi izinin Hamza kan tana son ta je Abuja gurin iyayenta tunda su Junior sun samu hutun makaranta. Ya amince mata har ya bata 50,000 ko za ta yi siyayya, sannan ya cika mata mota da mai yasa direba ya kai su. Ashe New Year celebration za ta je gani. Sauran shekarun duk tare suke da Hamza. Ganin abubuwa ya canza mata ne yanzu yasa ta yi masa ƙarya. Da yaran ta tafi suka je kallo tare da ƙannanta. Bayan sati 2 suka dawo gida. Zuhura ce take tafa da katuwar gana masgo ta kayan sanyin da ta saka. Yanzu dai ta kware sosai don sanyin da ya wuce ta yi ciniki sosai. Da yake farkon March ne yanzu gari ya fara zafi. Sai dai mijin Anti Fa'iza ya samar mata wata makarantar firamare sun bata kwangilar saƙar rigunan sanyin ɗalibai. Murna sosai su baba suka yi. Ta gama na farko shine za ta kai musu. A daidai wani lungu da za ta bi zuwa bakin titi ta hango su Anas da abokinsa Sani suna busa wiwi. Idanunta kyam a kansu. Anas ne ya fara hango ta ya saurin taɓa Sani. Dukkansu suka kashe tabar suka yi murmushin yaƙi. Fitowa suka yi daga lungu, Sani ya dube ta yana faɗin kaga manyan mata. Zuhura ina zuwa haka da rana. Ta karkace kai tana kallon su. Wai ku nan ni za ku bagara? To na gani kuma sai na faɗa. Anas ya ce don Allah kada ki faɗa baban yara. Kin ga mu je mu raka ki inda zaki je ma. Sani ya karɓi jakar zai ɗauka mata. Da sauri ya mayar aji. Ke? Yanzu tun daga gida kika ɗauko wannan jaka? Zuhura ta ce menene? Sani ya ce Anas ɗauki ka ji. Anas ma gwada yayi sai ya mayar ya ajiye. Zuhura haka kike da ƙarfi? Wani murmushi ta saki da yasa duk munin kwalliyarta ta yi kyau. Auku da raina ni kuke yi? Ai kada ma ku bari dan bai haɗa ni da ku, dan ƙasa zan kai ku. Sani ya ce ke da Allah can, wace miki maza suna son mace mai ƙarfi? Ko ni na ji nauyin jakan nan bare ki. Wallahi ina baki shawara idan kika yi aure ki nuna mijinki ke raguwa ce. Sai ya fi son ki. Amma yana ganin kin fara aje kwanji wata zai ɗauko ya mayar da ke mai gadi. Zuhura ta sha kunu, amma ka zage ni Sani. Kai Anas kai wa abokinka magana wallahi. Anas zai dariya. Ai gaskiya ya faɗa miki. Ɗaukar abu mai nauyi ai ba na 'yan mata bane. Fusgar jakar da ta yi, ku bani kaya na 'yan wulaƙanci. Kun tsaye da ni kuna ci min fuska. Kuma sai na faɗi abin da naga kuna yi. Anas zai ce to ki yi haƙuri. Yanzu ina kika nufa mu ɗaukar miki kayan. Da yake dama ta gaji sosai ta ce bakin titi. Gidan yaya Hajara nake so na je. Sani ne ya ɗauko jakar. Anas kuma ya shiga tambaya ta yaushe ne bikin Hajara. Nan da sati 2 Zuhura ta bashi amsa. A bakin titi suka tarar mata mai adaidaita sau. Ana zai miƙa masa 200 ya ce ya kai ta har ƙofar gidan da za ta je. Ta yi musu godiya suka juya. A hanya Sani ya ce baba yaushe za ka faɗa yarinya nan kana son ta ne. Ana zai ce haba Sani Zuhura ai tafi ƙarfi na. Sani ya ce Zuhura yarinyar da ko kwalliya bata iya ba ko sakandare bata gama ba fa. Ana zai ce amma ai tana da tarbiyya. Kuma so nawa babanta yana ganin mu a gurin nan. Ai da kunya na je na ce ina son yarsa. Sani ya bigi kafaɗa Anas. To tun wuri ma gara ka sani, ni zan mata magana. Dama dan naga kamar ka riga na fara santa ne yasa na kyale. Anas zai daure fuska. Ka san Allah ba za ka aure ta ba. Zuhura ai sai mutumin kirki mai rufin asiri. Sani ya so ma gudu, to bari ka gani. Zan je har gida na gaya mahaifinta. Da haka suka tafi suna dariya. Su Zuhura suna kawo kwana gidan su layin Anti Fa'iza wasu mata guda 3 suka tsaye da mai a daidaita. Suka yi ciniki ya ji kuɗi ya ce da Zuhura ta sauka. Rai a ɓace ta ce haba malam ba haka fa muka yi da kai ba. Jakan nan nauyi ne da ita, kuma gidan yana da ɗan nisa da titi. Naira 50 ya miƙo mata, gashi ki nemi wani ya ƙarasa da ke ciki. Ba yadda za ta yi dole ta fito tana ƙunƙuni. Ta kalli matan nan sun sha ado, daga gani ma gidan biki za su je. Ta ɗan murguɗa baki. Kuma Allah ya sa ku haɗu da wanda zai muku abin da kuka min. Ɗan kwalinta ta ciro daga kanta ta gyara hijabinta, sannan ta yi gammo da ɗan kwalin. Tana kicikishin ɗora gana mazgo ɗin a kanta ta ji hon ɗin mota a gefenta. Matsawa ta yi tana tunanin ko ta tare hanya ne. Hon ɗin ta sake ji sai ta jiyo ta ga ko da ita ake. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba da ta ga matar mutumin nan mai faɗan tsiya. Zuhura ta washe baki tana murmushi tana faɗin ke ce? Izzatu ita ma murmushin take ta ce ni ce. Kin gane ni ko? Zuhura ta gyara jakar da ke kanta ta ce mana. To shigo na rage miki hanya. Izzatu ta faɗa tana buɗe mata gaban motar. Allah ya sani dama kayan sun mata nauyi. Ta sauke ta ce ina zan saka jakar. Izzatu ta buɗe mata but ta ce saka anan. Sannan ta dawo ta zauna a gaban motar. Sai da ta zauna sannan ta gaishe da Izzatu. Sanyi AC ya ratsa ta ta wani limshe ido don har ta fara gumi. Izzatu ta ce gidan Fa'iza zaki je ko?
Kai Zuhura ta ɗaga mata, don ji take kamar za ta yi bacci. Ba ƙaramin daɗi take ji ba yadda sanyin ke busowa ta gaban motar. Ko da suka tsaya ta ce, da mun saba da ke cewa zan yi ki sake kunna min wannan sanyin, ko da na minti ɗaya ne. Izzatu ta yi dariya, to ai mun saba, idan kina so sai na kunna miki, amma idan za ki bi ni gidana. Da sauri Zuhura ta buɗe ƙofa. Waye aike ni na je na haɗu da mijinki? Rufa min asiri. Tare suka shiga gidan tana jan jakar kayan Izzatu kuma na binta a baya. Anti Fa'iza ta yi mata godiyar taimakon Zuhura da ta yi. Izzatu ta ce ai ba komai, ƙanwata ki ce akwai ban dariya. Ta ɗauko wayarta daga jaka. Dan ba ni nan baki sai mu riƙa gaisawa. Anti Fa'iza ta yi saurin riƙe hannun Zuhura da ke ƙoƙarin duba nambar ta a cikin wayarta dan bata haddace ba. Tana ɗan yaƙe ta ce rabu da lamarin Zuhura damin ki za ta yi. Flashin kawai za ta rinƙa miki. Zuhura ta zumburo baki. Haba Anti Fa'iza, ni ma fa yanzu ba zaman banza nake ba da sana'ata. Dan dai dan kuɗin gaisawa ai ina da shi. Izzatu tana dariya tana kallon kayan da Anti Fa'iza ke dubawa. Ɗaya ta ɗauka ta buɗe daga cikin ledarta ta ce amma saƙan nan ta yi kyau. A ina kuka siya? Zuhura ta yi carar ta ce ai ni ce nake yi. Da gaske? Izzatu ta tambaya. Anti Fa'iza ta ce sana'a ta kenan. Izzatu na jin haka ta ce lalle sai ta karɓi nambar Zuhura. Ki zo mu je gidana ki gwada suna na sai ki musu. Zuhura tana zumuɗi ta bada nambar ta sannan ta amince za ta je gidan Izzatu tunda dai ta tabbatar mijinta baya gidan. Cikin ɗaki Anti Fa'iza ta kira Zuhura. Na ga kina ta rawa kai akan matan nan. Tunda nake da ita bata taɓa zuwa gidan nan ba sai kwanaki da suka kusa bige ki da mota. Daga ranar ban ƙara ganin ta ba sai yanzu kuma duk a dalilinki. Dan Allah ki kama kanki. Ni ma kin ga ba wani sabawa muka yi da ita sosai ba. Aikin kayan fulawa kawai take bani ina mata tana biya na. Kuma ko da yaushe ni nake zuwa gidanta. Zuhura ta ce to ko dai na fasa zuwa ne kawai. Na ce mata ta kawo yaran nan. Anti Fa'iza ta ce ba haka nake nufi ba. Ki je amma ki kula kin ji ko? A hanyarsa ta zuwa gidan Izzatu ta dinga yi wa Zuhura tambayoyi. Ita kuma ta daina fara'a da take saboda magana da Anti Fa'iza ta yi mata. Izzatu ko duk ta bi ta damu don ita tsakani da Allah shirman Zuhura na burge ta. Ta ce mata ko dai wani abin na miki Zuhura? To ba wani abin kika mun ba. Anti Fa'iza ce dai ta ce na kama kaina a gabanki. Ita ma wai ba sabawa ta da ke sosai ba. Izzatu ta ce kuma asiri ta faɗa miki ko? Zuhura ta ce au, ta yi saurin rufe baki. Kuma wai sai na faɗa miki. Kai, amma ban ji daɗi ba. Izzatu ta ce ba zan taɓa nuna mata kin faɗa ba. It's gonna be a secret. Zuhura ta ce tana ɗan murmushi. Turancin ya yi tsauri kuma gashi kamar na NTV ba a ganewa sosai. Shi yasa kawai ta yi shiru. Wani gida mai kyau suka shiga sai ta ga kaya a kwalaye ta ko'ina. A falon ma babu kujeru sai kafet kawai. Zuhura tana ta kalle-kalle ta ce tashi kuke ne ko tarewa. Izzatu ta ce tashi zami, bebi na ya gama gininsa. Zuhura ta rufe fuska da hijabi tana dariya. Wai bebi. Izzatu ta ce shine kike min dariya? To ke ya kike kiran naki saurayin? Zuhura ta ce bani da shi, amma ko na samu ni ba zan iya irin wannan ba. Kunya zan ji wallahi. Izzatu ta yi dariya sannan ta tashi ta kira yaranta daga ɗakin su. Zuhura kallon su kawai ta ce ta gane yadda za ta yi saka. Suna tafiya ta ce ƴaƴanki kyawawa, ke ma kyakkyawa. Ke kam kin ji daɗin ki. Ga gidanku mai kyau. Yanzu idan kuka tashi wanda za ku koma yayi girman wannan? Izzatu ta ce yafi wannan ma. Hira suka yi sosai har Zuhura ta fahimci Izzatu na da kirki. Dan har kyautar turare ta mata da za ta tafi. Bayan ta koma gida ne take ba su Umma labarin Izzatu da kyautar da ta yi mata. Sun ji daɗi sosai amma sun mata faɗa karɓan turaren. A nata ɓangaren kuwa Izzatu ta ba yayarta Zinatu labarin Zuhura ta waya suna ta dariya. Zinatu ta ce irinsu idan kai fulin ɗinsu ba sa ganewa da wuri. Izzatu ta ce ƙwarai kuwa, wai ita da aka yi sirri da ita shine ta faɗa min. Ai ina jin April Fool ɗin shekarar nan da ita zan yi. Zinatu ta ce ke da mijinki ya kafa miki doka? Rabu da shi, wannan ai ba harkar kuɗi ba ce ba zai damu ba. Ke ni har da shi ma zan haɗa, ta faɗa tana dariya. Dama na ce zan rama hana ni fatin da yi. Zinatu ta ce to mu ma ai za mu zo kanan da Smomi cikin next month kafin na koma Alaska. Bayan kwana biyu Izzatu ta gama tsara yadda za ta bullo wa Zuhura. Murmushin keta ta yi don ta tabbatar ba ƙaramar dariya za su sha ba. Hamza ya dawo gida a gajiye, dan 'yan kwanakin nan baya samun hutu sosai. Wani aiki ne ya sa su a gaba ga kuma shirin tashi suna yi. Duk abin ya bi yarin caɓe masa. Yana kwance necktie ɗinsa Izzatu ta shigo ɗakin ta rungume shi ta baya. Sannu da zuwa my darling. Murmushi ya yi mata, ke ma sannu easy. Din na bar ku da aiki ko? Ba komai, ya aikin. Alhamdulillah ya ba ta amsa. Amma ina jin yunwa sosai, me kika dafa mana yau? Ban fahimce ka ba. Ka manta yau Thursday ne? Ga yara sun dawo daga makaranta kowa yunwa yake ji kai kaɗai fa muke jira. Na so na kira ka na tuna maka ko na rana ne a kawo mana, sai kuma na yi baƙuwa. Don kafin ta gama magana ya rufe idansa saboda ɓacin rai. Ba rashin girkin ne ya dame sa ba kamar yaran da aka bari da yunwa. A hankali ya kalle ta.
Izi, ina ganin lokacin canza wannan tsarin yayi. Ga 'ya'ya Allah ya bamu. Ki duba irin ayyukan da suke gabana. Kin san dole ne na manta. Kuma su yaran ba kya jin tausayin su ne? Ko da indomi ai sai ki dafa musu. Ta harare shi. Wasa ma kake yi, Hamza. Duk tsarin da muka yi wa rayuwar mutum kafin aure yanzu duk a hankali kake ta soke su. Dan kawai kaga ina haƙuri? Tana magana sai kuka ya kwace mata. Kada ka bari soyayyar mu ta ja baya saboda sabon ra'ayinka. Ni ba wannan Hamzan na aura ba. Wanda na aura ya damu da farin ciki na. Tausayi ta bashi ya rungume ta yana bata haƙuri. A hankali yake magana. Izi, ya kamata mu fuskanci rayuwa a yadda take. Na ɗaukar miki alƙawari da dama ba tare da dogon tunani ba. Ba kullum ne za mu samu abin da muke so ba. Kin ga saboda bana son tsegumi ma da kaina nake siyo mana abincin duk Alhamis. Yau na gaji ga ayyuka. Ki daure ki riƙa yin girkin. Ni kuma duk lokacin da nake da time sai na siyo mana a waje mu ci. Ta ɗago fuska sharɓa da hawaye. To naji, amma sai ka amince ranar da zamu tare zamu ɗan yi walima, mutane su taya mu murna. Izi, na ɗauka mun rufe wannan babin. Ta ce walima ce fa ba fati ba, ko kiɗa ba za mu kunna ba, na yi alkawari. To ba komai, amma yanzu yaushe za ki shirya wata walima? Ta ce ai bari za ka yi sai nan da kwana 9 mu koma, Juma'a ta sama kenan, kaga sai mu samu albarkar Juma'a. Yayi dariya, to naji, amma dan Allah kafin na yi wanka abinci. Tana tafiya ta ce, Juma'a 1 April, ta yi kwafa. Sun zuwa sai shirye-shiryen bikin Hajara ake, duk zama ya gagare su. Kullum sai sun fita, su ne kasuwa ko gurin mai ɗinki. Ana saura kwana 2 kamu ta dawo daga raka Hajara salon ɗin unguwarsu. Ta ji baba da Umma suna magana a tsakar gida. Allah ya sa ma Hajaran ta wuce gida. Baba ne yake cewa ina farin cikin auren Hajara, amma lamarin Zuhura yana damuna. Duk samarin da ke zuwa gurinta babu na aure. Ba na son ta zama a gida tunda ba karatu take ba. Umma ta ce haka ne, kuma abun ba yanzu zai dame ta ba sai ta ga an kai Hajara ɗakinta. Amma da kake nuna damuwa ka yarinyar nan fa ko shekara 21 bata cika ba. Baba ya ce amma ai ta kusa. Shekaran jiya da naje ajin gibi ki ji faɗan da inna ta yi ba. Wai mun saka yarinya a gaban mun kimu mata aure. Yaya Sabi'u kuma ya ce to ko da Garzali za a haɗa ta ɗan wajensa, tunda shi ma ya ƙi karatun. Zura na daga soro ta dafe kirji. Yaya Garzali kuma Allah ya kiyaye. Mutum mai shegen ji da kai kamar wani mai mulki? Jin baba ta ya ci gaba da cewa ba kuɗi gare ni ba, amma ba na fatan yarinya nan ta auri mara ilimi irinta. Ba wai mai kuɗi nake jira ba, amma ina mata fatan samun rufin asiri a rayuwarta. Umma ta ce Allah ya mana zaɓi na gari. Idan ta dawo sai ka mata maganar Gazalin, tunda a gaban inna aka ya kamata ita ma ta sani. Hawaye ne suka sako wa Zura ba tare da ta sani ba. Allah sarki baba da Umma. Sai yanzu take jin ina ma ta mayar da hankali a karatunta. Wayarta ta zaro daga jakarta ta buɗe sakonnin da yau kwana 3 kenan kullum sai an yi mata safa da dare. Ta rasa kowa yake mata wannan sakon soyayya. Lokaci yayi da za ta daina sharewa, kila alherin da baba yake jira ne yake tunkaro ta. Ta goge fuskarta ta shiga ciki. Jikin Umma ta fada ta ce, "Wosh, Allah na gaji sosai." Umma ta ture ta, "Ni daga ni da Allah karki karasa kashin tsufa." Zura ta tashi ta koma kusa da baba. Ta dan daga girarta tana faɗin kwanta a jikinka baban yara. Rankwashi ya kawo mata ta goce. Yarinyar nan kin gama raina ni. Wayarta ta mika masa. Baba sirri na zo mi. Umma ta ce to ai sai dai ku in na fita ayi, amma babu inda zan je sai dai ayi a gabana. Shi kuma baba yana murmushi ya ce to ko daki za mu shiga. Dariya kawai ta bashi wayarta tana nuna masa sakonnin text din da ake mata. Baba ya karanta su ya fi so 3, murmushinsa na faɗaɗa. Ya ce waye wannan? Zura ta ce ni ma ban san shi ba, amma kaga sakon ƙarshe ya ce wai yana jiran amincewa ta, sannan ya gabatar da kansa a gurinka. Da izinin ka wai zai fara zuwa gurina. Duk daɗi ya kama baba sai murna yake. Umma ta ce ku mun bayani mana. Baba ya ce saurayi mukai. Umma ta ce kai baban Zuhura. Akan yarinyar nan duk ka rufe ido ka manta kai babanta ne. Ya ce to da ƴar wani kike so na yi? Kin ga Zuhura, ki tura masa da amsa mai daɗi. Ban da shirme kin ji ko? Sannan ki ce kin amince ya gabatar da kansa ɗin. Tunda ya ce yana aiki a wani kamfani aikin ga ko ba komai yana da ɗan iliminsa ko da na sakandare ne. Karfe 9 na dare ta sake shigowa wayar Zuhura. Kewar ki ta dame ni, ki amince na nuna miki soyayya ta gare ki. Wani juyi Zuhura ta rinka yi cike da tsananin jin daɗi. A 'yan kwanakin nan ta tsinci kanta da jiran text duk safiya da dare. Reply ta tura kamar yadda baba ya bata shawara. Na amince. Har Izzata ta kwanta ta ji shigowar text. Hamza ya kai hannu zai ɗauki wayarsa ta yi saurin ɗauka. Ya ce ni da wayata zaki min kwace? Murmushi ta buɗe ta karanta. Daɗi ne ya kama ta. Hamza ya ce text ɗin waye kike ta murmushi haka? Kamar yadda ta saba ta yi saurin gogewa ta ce tallan MTN ne. Sun Zuhura an fara biki. Sun yi kamu ranar Laraba a wani fili na cikin unguwarsu. 'Yan makarantarsu da yawa sun zo bikin. Wata a cikinsu mai suna Ikilima ce ta yi wa amarya kwalliya.
Zuhura na kokarin daura dan kwalin ankwanta Ikilima tace dan Allah bari na miki kwalliya. Wannan fuskar taki dukkin bata ta. Ta sa tishu ta goge mata fuskar ta sannan ta yi mata kwalliya. Nan kuwa kawayensu suka rika cewa ta yi kyau sosai. Washe gari babu abin da za su yi, amma an dan tare a gidan su Hajara. Yan mata kuma suna gidan su Zuhura. Tana zaune ana mata kitso wayarta ta yi ƙara. Ko da ta duba wayar ta ga sunan Izzatu sai hankalinta ya tashi, dan bata gama wa yaranta sakar su ba. Hakuri ta soma bata daga daga wayar. Izzatu ta ce ba komai, ai na san kuna bikin kanwar Fa'iza. Ni magana daban na bugo mi. Zuhura ta ce to ina ji. Izzatu ta yi yar dariya. Dama ranar da kika zo gidana ne kina fita kane na ya shigo, watakila ma kin ganshi. Zuhura ta dan yi tunani. Anya, ban ga kowa a hanyar ba fa. Izzatu ta yi saurin gyara zancen kada Zuhura ta gane. Ai kuwa shi ya ce ya ganki, dan yana shigowa ya tambaye ni wai ko kina da aure. Na ce mishi a'a, shine ya dame ni wai sai na bashi nambar ki. Ina tsammanin ma ya kira ki ko ya miki test ko? Daga ɗaya bangaren Zuhura ta ji wata murya mai daɗi na cewa haba Izzatu. Na faɗa miki ban fara mata waya ba sai na ga babanta tukunna. Zuciyarta wani saurin bugawa take. Ba dai mai min text din nan bane. Izzatu ta katse mata tunani. Ya ce wai sai gobe zai zo gidanku magana da babanki bayan magariba. To a ranar za mu tashi, shine za a yi walima a sabon gida. Dan Allah ki zo in nuna miki shi. Ni a gani na gara ku fara haɗuwa kafin magana ta je ga iyaye. Kuma sunansa Hamza, dan ya ce bai faɗa miki ba ko? Lallai da gaske Izzatu take. Dan jiya ya mata text ya ce zai zo ranar Juma'a. A take ta ji tana jin kunyar Izzatu. Ashe ma dan gayu ne inda ya kanin Izzatu ne. Ji tai an ce Zuhura zaki iya zuwa ko ma haɗu a gida. Farin ciki fal zuciyarta ta rike waya tana murmushi. Wai ita ce yau saurayi yake mata magana irin haka. A hankali ta ce zan zo insha Allah. Daga nan ta ajiye wayar. Izzatu ta kalli kaninta Walid ta ce gobe akwai show a gidan nan. Walid ya ce amma sai na ji babu daɗi kuma. Ta dungure mishi kai. To Joy Kila, idan ka ga dama ma kar ka zo. Ya gyara fesin kaf ɗinsa da ta karkace. Wai dan Allah ya kike ɗauka waya Hamza bai sani ba. An gaya maka ni ɗin ta wasa ce? Baya amfani da waya sosai, shine na ce ya ara min ita. Dan kada Zuhura ta yi test ko waya yana ofis. Kowa da ya ɗebo da zafi bakinsa. Izzatu kin ɗebo ruwan dafa kanki, don kuwa ke da kanki kika sai da kanki. To koya wannan haɗuwa za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.